in Allahu wahidun gwanin sarki. Allahu wahidun gwanin sarki ya mai sanya hikima a kokolwa. Allahu wahidun gwanin sarki ya mai sanya hikima a kokolwa. Tsare gani daji a harshen mu tsare mu karya kai gagan sarwa. A nazari idan mu kai duba duban ya zo mana da musarwa. Sai hikima da ke a kwakwalwa sakar takarda sakadan farwa. Zance da ku mu kama harshen mu zakin mu karya kai ga cutarwa. Dan geto ya taho da nusarwa mai fita ho ya taho da nusarwa. Sai masu nutsuwa ka dacewa sai masu hankali ka dacewa. Ido ke gani a koyaushe kunne ke ji wa batun kowa. Rabana ka tsare mu je da gani da batutuwan da za mu furtawa. Kai da baki ya ja mu dinga fadin kalmar da za ta sa mu famfarma. Ido ke gani a koyaushe kunne ke ji wa batun kowa. Rabana ka tsare mu je da gani da batutuwan da za mu furtawa. Jikin kowa shine ya ba mu ji da gani da batutuwan da za mu furtawa. Yayo ne ima jikin bawa da ya zama ba a musultawa. Ka tsare mu kai din yawan magana wadda za ta samu dinga bambarma. Ido ke gani a kumbawa baki ne hanya ta sadarwa. Kunne ke ɗauko dukkan magana mai kyau mai muni burin kowa. Ta zamo tushen tunaninka da sake-sake babu tankawa. Kai gino kai riko ko sharri kalmar da ba shi ga batun kowa. Ido ke gani a koyaushe kunne ke ji yau batun kowa. Nasarar sana da yawa alfanin sai ya fito fili. Da shi ake karanta Qur'ani da hadisi a tsaftace hali. Da shi kake ganin masoyanka a cikin kula da dankwali. Kuma shi ne yake saka ka cikin halaka wacce ba musaltawa. Shi kunne halin sai sauraro ya girma kaka da jikoki. Shi ke na dau dukkan kalmar nesa kusa ba ai masu dokoki. Ya dau wa'azi ya dau gulma kai kunne abin da mamaki. Ya kai kwakwalwa ta je joya ta saka daɗi ko kabokawa. Ido ke gani a koyaushe kunne ke ji yau batun kowa. Baki shi ka furta kalmomin alkhairi game da sharori. Da shi ake sakin balaga a gane wutar mutum akwai kwari. Yana iya tada yaƙi kuma ya kwantar da shi cikin sauri. Tantance farcin da za ka yi karbakin ka ya sa ka kokawa. Allahu wahidun gwanin sarki ya mai sanya hikima a kwakwalwa. Tsare gani daji a harshen mu tsare mu karya kai gagan sarwa. A nazari idan mu kai duba duban ya zo mana da musarwa. Sai hikima da ke a kwakwalwa sakar takarda sakadan farwa. In Allahu wahidun gwanin sarki. Allahu wahidun gwanin sarki ya mai sanya hikima a kwakwalwa. Dan geto ya taho da nusarwa mai fita ho ya taho da nusarwa. Sai masu nutsuwa ka dacewa sai masu hankali ka dacewa. Ido ke gani a koyaushe.
yaushe kunne ke ji yau batun kowa bana ka tsare mu ji da gani da batutu wanda za mu furtawa kada baki ya ji mu dinga fadin kalmar da za ta samu bambama konan ka kalle halittar dan adam ka gana akwai girma Allah ya baka ji da gani mai sai saka dinga bambarma maimakon kai godiya ku ne shine ya baka daddama mu fita wulawalle ke sote lasne ni na karbo dewa